Nan na gaya muku cewa duk mai ciwon suga kowane irin hatsi ne zaka iya cin tuwo da shi. Ko ma meye ne sunansa, ba wani hatsi da aka ce wai shi ne musamman na mai ciwon suga. Amma a cikin hatsin da ake yin tuwo da shi akwai wanda ya fi wani suga, ko da shike duka suna da suga amma wani ya fi wani suga. Abin da aka fi ba da shawara shine a ci kaɗan a yi amfani da ganye da yawa. A yau zan yi magana akan hatsin da ake yin tuwo da shi guda 10. Zan fara bayani akan wanda ya fi suga zuwa wanda yake da kankanin suga. Ɗaya a cikin wanda ya fi suga shine tuwon shinkafa. Tuwon shinkafa yana da suga sosai a cikin abubuwan da ake yin tuwo da shi, amma ba wai an hana mai ciwon suga amfani da tuwon shinkafa bane. Ka ci kamar dunƙulen hannunka kaɗan sai da miyan ganye. Na biye da shi kuma shine tuwon masara. Tuwon masara ma yana da suga, amma in za ka yi amfani da shi a nika data kar a sirfa. Muddin nika data kagan akwai fiber, kamar yadda na koya muku fiber yana tabbatar cewa suga bai tashi ba. Na gaba kuma shine ita sakwara. Sakwara ma tana da suga, amma kamar yadda na faɗa ba wai an hana mai ciwon suga amfani da sakwara bane. Za ka yi amfani da shi amma kar ka ci da yawa. In ka ci da yawa sugan ka zai tashi. Ka ci kankani da miyan ganye. Na gaba kuma shine tuwon alabo. Tuwon alabo yana da siga sosai, kun san an yi daga rogo ne, yana da siga. Ba da shawara in za a yi tuwon alabo a tabbatar an yi daga rogon da yake da zaki, ba rogon da yake da ɗaci ba. Rogon da yake da zaki baya da cyanide, wanda yake da ɗaci yana da cyanide. Cyanide kuma yana lalata ita maradiya wato pancreas. So don haka in za ka yi amfani da ita garin alabo ka tabbatar da rogon da aka yi amfani da shi mai zaki ne ba mai ɗaci ba. Na gaba kuma shine ita tuwon amala. Mai ciwon suga zaka ci tuwon amala, amma shi ma yana da suga, amma ko kamar yadda na faɗa ai bai kai tuwon shinkafa suga ba, shi ma a ci kaɗan. So wayannan da na faɗa su a cikin tuwo da ake amfani da su suna da suga, ba su kai wanda zan faɗa yanzu. So a cikin 5 da na faɗa wanda suke da suga, akwai 5 wanda zan faɗa wanda ba su da suga sosai. A cikin 5 wanda ba su da suga, na farko shi ta ce dawa. Dawa bata da suga sosai, musamman ma in ka nika data za ka iya amfani da dawa. Musamman jan dawa. Jan dawa bata da suga kamar sauran dawa, kuma na da vitamins da minerals fiye da sauran dawa. Na gaba kuma ita plantain, amma unripe plantain, wato plantain ɗin da bai nuna ba. In ka yi amfani da plantain ɗin da bai nuna ba, ka yi tuwo da shi za ka yi ci kaɗan da miyan ganye. To shi gaskiya baya da suga kamar wanda dazu na faɗa. Na gaba kuma shine tuwon acca. Tuwon acca ma yana cikin guda 5 wanda ba su da suga sosai. Za a iya amfani da shi, amma waɗansu suna sarrafa banda yadda tuwon accan yake sai su je su nika. Ba mu so a nika. In ka nika ya laushi kuma ka riga ka cire fiber ɗin ne aiko. A yi amfani da shi a matsayin hatsinsa ko kuma a nika data har in ana so a nika ne. Na gaba kuma ita ce tuwon tamba. Tamba ba ko ina ne ake da shi ba, shi ma bai da suga sosai. Za a iya amfani da shi a yi tuwo. Wanda yake da kankanin suga shine ita tamban da ita alkama. Alkama ma za a iya tuwo da shi a yi amfani da shi. Waɗansu suna ce a'a su alkama akwai gluten. Yawancin alkama da ake da shi a Afirka baya da gluten, kuma yawancin mutanen Afirka ba su reacting da gluten kamar turawa. Don haka kar ku ji shakka, za ku iya amfani da alkama kuma ba za ku ji tsoron cewa za ku samu wani damuwa ba. Amma ko da shike wayannan guda 5 da na faɗa ba su da shugan sauran, su ma in ka ci da yawa zai ɗaga maka shuga. Kar ka ce wai acca ne kake ci ko alkama ne kake ci don haka za ka ci da yawa. In kai wannan kuskuren shugan ka zai tashi kuma ka samu babban illa. A gaya ma a comment section wani irin tuwo ne kake amfani da shi.